duk wanda ya faɗi wannan addu'a da yamma yana mai yaƙini akan karanta wannan ɗin, yana mai yaƙini, man qalaha wa huwa muqinan biha, iya mai yaƙini akanta, sai ya rasu a wannan yammaci ɗin, annabi ya ce da khalal janna, ɗan aljanna ne shi. Wa man qalaha hina yusbihu wa huwa muqinan biha, wanda ya faɗe ta gari na wayewa yana mai yaƙini da abin da addu'a take karantarwa, fama tafi yaumihi, sai ya rasu a wannan wunin, fiyayyen halitta ya ce da khalal janna, shi ma zai shiga aljanna. Ana karanta ta kafa ɗaya da safiya, kafa ɗaya da me da yammaci. Kai ka san maganar Allah babu kokonto a cikinta, in ka faɗa kana mai yaƙini za ka shiga aljanna, wannan babu kokonto a kanta. Don haka in kai da safe ka mutu ka rasu a wannan wuni dan aljanna ne, in ka faɗa da yamma ka rasu a wannan wuni